sashi na zuciya ta ki shige ki bani dama masoyiya in fake da ni da ke amana mun rike ba za mu so a bar mu a baya ba. Sashi na zuciya ta ka shige ka bani dama masoyina dan fake da ni da kai amana mun rike ba za mu so a bar mu a baya ba. Kyakkyawan labari zan bada ke cetawa na duba a cikin 'yan mata kin zarcewa har ga abokaina zan nuna ki ba na boyewa kin ga kin zamo mini rayuwa na saki zuciya ta daga gaskiya. Samun ki fasahi ba zan baki